Wasu daga cikin labaran da suka ja hankalin al'umma musamman a wannan mako da muka yi ban kwana da shi sun haɗar da yadda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gabatar da jawabinsa ga al'ummar Najeriya na cikar ƙasar shekaru 65 da samun 'yancin kai. A makon da muka yi ban kwana da shi ne gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf ya bayyana ɓacin ransa na rashin ganin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Ibrahim Adamu Bakori a wajen faretin da aka gudanar a filin wasa na Sani Abacha da ke kofar mata a birnin Kano. Kazalika labarin da ya ɗauki hankalin al'umma musamman a shafukan sada zumunta ya haɗar da yadda wasu 'yan bindiga suka sace shanu aƙalla 1000 a jihar Neja tare da hallaka wasu mutane guda 3. Zuwa yanzu dai rundunar 'yan sandan jihar bata ce komai ba kan wannan lamari. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Alhaji Atiku Abubakar ya bayyana cewar idan har ya samu matashin da ya cancanta ya zama ɗan takarar da za su mara baya to a shirye yake a shekarar 2027. Waɗannan dai na ɗan daga cikin labaran da suka ja hankalin al'umma a wannan makon da muka yi ban kwana da shi.